Ba ni da buri sama da auren Sheikh Isa Ali Fantami, cewar jaruma Hadiza Gabon. Jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood Hadiza Gabon ta bayyana cewa ba ta da buri a rayuwa sama da auren ministan sadarwa Malam Isa Ali Fantami. Jarumar ta ce tun tana yarinya take da burin auren mutum irin Fantami, wanda ke da ilimin addini da na zamani. Ta ce ko yanzu idan Fantami ya amince zai aure ta, za ta daina fim ta aure shi ta buɗe sabon shafin rayuwar aure tare da shi. Ko shekarar da ta gabata sai da ministan sadarwa ya yi wa jaruma Hadiza Gabon comment a shafinta na Twitter, abin da ya janyo cece-kuce kenan, inda mutane da dama suka yi zargin akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Fantami da jaruma Hadiza Gabon. In dai akwai alkhairi a auren nata da malamin, to muna mata fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi.